إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka kuma a ƙarƙashin jagoranci na wannan ƙungiya mai tarin albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah, ƙungiyar da aka assasa ta domin karantar da alkitabu was sunna. Wani daga cikin bijiman malamai da muka yi su a cikin wannan ƙasa, Fadilatul Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani Zaria, Allah ya ƙara masa rahma, yace bayan tafiyar Sheikh Usman Dan Fodiyo ba a samu wasu mutane suka ƙara zuwa da alkhairi a cikin duniyar Najeriya ba irin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah. Aka Sheikh Albani ya faɗi a cikin karatukan shi na littafin Bahawiyya, yace ƙungiyar Izala bayan tafiyar Sheikh Usman Dan Fodiyo ba a samu da sun zo da alkhairi ne ɗimbin yawa ba wanda ya mamaye ƙasar Najeriya irin wannan ƙungiya. Muna fata wannan ƙungiya Allah ya ƙara mata albarka. Allah muke roƙo shugabanninta waɗanda suka yi wafati, Allah subhanahu wa ta'ala ya jaddada rahma gare su. Waɗanda suka yi saura ana ta gwagwarmaya, Allah ka ƙara mu rayuwa albarka, ka sa a gama da wannan duniya lafiya da mu baki. To kasancewar Ramadan ya riga ya kusa, wannan makon shine mako na ƙarshe akan wa'azin zagaye kaɗai. Ma'ana wannan wa'azi na zagaye, amma ba za a daina wa'azi ba, za a ci gaba da wa'azi ne, yanzu ne ma za a yi Ramadan in ya kama. Amma dai wa'azi na mako a ƙarƙashin wannan ƙungiya yau shine rana ta ƙarshe da ikon Allah. Dan muna sa rai rana irin ta yau to muna cikin azumi ne. Allah subhanahu ta'ala ya sa da mu zami. To da wannan ne yasa zan yi bayani akan muhimmancin karatun Alƙur'ani. Amma kafin muhimmancin karatun Alƙur'ani shi kana kanshi to muhimmancin koyon shi. ƴan uwa, wajibi ne kowa ya kokari ya koyi Alƙur'ani. Ko da ba za ka haddace Qur'ani ba, ka iya Alƙur'ani. Idan kana neman abin kunya a duk duniya shine a ce mutum ba zai iya buɗe Qur'ani ya karanta ba, wannan abin kunya. Sannan mutane idan ba su iya Alƙur'ani ba, ko mutum idan bai iya Alƙur'ani ba,
da minti ɗaya ko da sekon ɗaya bai taɓa jin cewa shi jahili ba ne. Kuma wannan shi ne abin da ke faruwa a duniyar musulmai yau. Za a ga musulmi bai iya karanta Ƙur'ani ba, amma bai taɓa lissafa kan shi a matsayin jahili ba. Haka ne ko ba haka ba? Ka taɓa ganin mutumin da bai iya Ƙur'ani ba ya lissafa kan shi a matsayin jahili? Ko ya ce to mu dai ne, ka taɓa jin wani? Ko ya ce to mu dai watan dunkun ne, ka taɓa jin wani? Amma idan bai iya turanci ba sai ce shi jahili ne, zai je shiga yaƙi da jahilci. To Allah ya raba mu da irin wannan jahilci. Idan mutum bai iya turanci ba, bai iya karanta turanci ba, shi ya yadda ya amince ya gaya wa duniya cewa shi jahili ne. Don haka muna ƙoƙarin yanzu haka za mu buɗe yaƙi da jahilci a wannan unguwa tamu. Mun samu wani malami ya iya turanci. Ga alarammomi da suka iya Ƙur'ani sun sa koyon karatun Alƙur'ani a sati so ɗaya ko so biyu a masallaci bayan asubahi. Amma mutane har yanzu sun kasa yadda cewa su jahilai ne, ba za su zauna a gaban wannan malamin su koyi Alƙur'ani ba. Sai ga an koma ana gulmarsa ana cewa yaron na fa kalle shi a gaban mai taso. Ka ta yana da lokacin nan in zai je Islamiyya kaza kaza an ce tafi makaranta kaza kaza ta kawo labarai. Wai mutane tunaninsu shine wanda ya san turanci to wannan shi mai ilimi ne, wanda kuma bai iya Alƙur'ani ba to wannan wanda bai iya turanci ba jahili ne, wanda ya iya Alƙur'ani to wannan shi kuma watan shi ba ma maganar shi. Allah subhanahu wataala ya sauke, Allah shi kyauta. Da haka yan uwa wajibi ne a gare mu mu tashi tsaye wurin koyon karatun Alƙur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yace khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairinku shine wanda ya koyi Alƙur'ani kuma sannan ya koyar da Alƙur'ani. Don Allah in tambaye mu yanzu a wunin yau gashi yanzu dare je na Alhamis da ya riga ya kare, dai yanzu mun shiga daren Juma'a. Da Allah ka tsaya kai wa kanka hisabi, ka karanta Alƙur'ani? Jiya ka karanta Alƙur'ani? Shekaran jiya ka karanta Alƙur'ani? A sati sau nawa kake ɗaukan Alƙur'ani ka yi tilawarsa? Idan ma Allah ya sa ka iya. To idan baka iya ba, wani tsari ne kai wa kanka wurin koyon Alƙur'anin a yanzu? Ya za a yi ka iya karanta Alƙur'ani? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kanshi yayi stamp yace duk duniya ba mai alkhairi irin wanda ya iya karanta Alƙur'ani, wanda ya koyi karatun Alƙur'ani kuma sannan ya koyar da Alƙur'ani. Yace khairukum man ta'allama Alƙur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairinku shine wanda ya koyi Alƙur'ani kuma sannan ya koyar da wannan Alƙur'ani. Da haka yan uwa, ga Ramadan yana towa, wanda Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi da iya koyan Alƙur'ani ko ya azurta shi da iya karanta Alƙur'anin gaba ɗaya, ko kuma yana kan koyo ne ya iya wani abu, to sai kai amfani da wannan dama a cikin wa'annan kwanaki ka dinga ƙoƙarin karanta ainihin Alƙur'ani. Ka yi ƙoƙari ka ainihin ta karanta Alƙur'ani. Kuma ba a ce wai wajibi ba ne mutum a watan Ramadan sai ya sauke Alƙur'ani. Ga wanda bai iya ba, kai har wanda ma ya iya ɗin, ba a ce wajibi ba ne fa sai ka sauke Ƙur'ani. Abin da ake buƙata shine idan zan karanta Alƙur'ani ana so in yi tadabburinsa. Sheikh Muhammad Salihu Al-Uthaymin, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa rahama, yace ka karanta Alƙur'ani ka yi tadabburinsa ko da aya ɗaya ya fi ka sauke Alƙur'ani ba ka yi tadabburinsa ba gaba ɗaya. Yau idan muka duba za mu ga yau muna da makaranta Alƙur'ani, ga su dan matasa sosai, amma da za ka zo ka kalli sallarsu za ka sha mamaki. Wallahi wani bai iya tsayuwar sallah ba. Idan wani gyara ya zo
a cikin sallah wallahi bai iya gyarawa dan bai san qabli ba bai san ba'di ba, amma qur'ani fa an ya gangaro shi an ya kwararo shi. Sannan da zaka zo ma karewa gaba daya zaka samu wallahi waɗanda suka fi wasa da alqur'ani wasa da sallah a wannan zamanin, ina mai tabbata muku sai ka samu akwai ɗaliban ilimi da dama a ciki sun yi yawa cikin wasa da menene wata ainihin alqur'ani. A gyara lasfi kamar yanzu sun fi wasa da ainihin kai sallah da dama, za ga sun fi wasa da menene sun fi wasa da sallah. Za ka samu sallan nan ana buƙatar duk abin da kake yi don ka ce hayya ala sala hayya ala fala, to ka ajiye wannan sallah. Da wannan ne wani sahabi makaho ne da ya zo wurin maza sallah yake yankan uzuri cewa shi fa ga da zuwa masallaci ya zai har manzo Allah sallallahu ya ainihin bashi hanzari, amma a ƙarshe ma sanin daga bayan ya tafi sai ya ce a kira shi. Da ya dawo sai ya ce kana jin kiran sallah, sai ya ce ina jin kiran sallah, sai ya ce to zuwa sallah kan ka wajibi ne, lalle ka san yadda zaka zo sallah. Kenan yanzu ya rage nashi, shawara ta rage ga mai shiga rijiya, shine wanda yake gina zuciya, shi ke raye zuciyar ɗan adam ta fi duk wani inji da bature ke yi wanda ake sanya masa injin oil ko ake sa mai giris ko menene. Zuciyar watan mumini ta fi inji buƙatoci game da abubuwan da zai sa ce laushi. Da wannan ne ana ramma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ala bi zikrillahi ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Allah subhanahu ta'ala ya nuna mana yace ala ku saurara, idan zuciya ana so ta samu nutsuwa, mai zuciyan ya ji daɗi da sauransu, sai ya ce ka karanta alqur'ani. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, da ambatan Allah ne zuciya take samun nutsuwa. Jama'a duk wata damuwa idan ta damu ɗan adam da zai rungumi karatun alkur'ani, ina mai tabbatar muku damuwan nan za ta tafi. Malam mai zuhud ya ce idza kunta fi hammin wa gammin wa karbatin faqra kitaballahi tanju min alhammi. Da za ka tsinci kanka a cikin bakin ciki da damuwa da kunci da rashin jin daɗi, ka ji duniya ta raka wani iri, faqra kitaballah, karanta alqur'ani tanju min alhammi, zaka ko wannan yanayin da ka ji ka shiga. Amma ƴan uwa yanzu za mu duba, za mu ga yadda mutane suke ba waya muhimmanci. Ba a iya samun awa ɗaya cikakka sai kaga mutum ya buɗe data ya leƙa me ke faruwa a duniyar social media. Da haka ake wa alqur'ani, da yanzu muna da alarammomi masu ɗimbin yawa a cikin wannan zamani. Yanzu wani yau ɗin nan rana ta fito ta faɗi, ya ta zagaye ƙur'ani a ɗakin shi amma bai ɗauko ya buɗe ba. Amma zai wuyan gaske wai akwai wanda yake da babban waya, kuma akwai data, kuma akwai caji, wai ya ce tun fitowar rana har faɗuwanta wai buɗe data ba. Wani wasan kwaikwayo ne. Haka dai ko ba haka ba? Da haka ya koyan uwa, watan alƙur'ani, watan da aka saukar da alƙur'ani ya kusanto, gashi nan ya kamata ka fara tunanin wani tsari za ka yi wa kanka wurin karanta alƙur'ani. Bakin gwargwadon abin da ka iya, ya za a yi ka yi ƙoƙari kai ta nanata shi, kai ta maimaita shi. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a watan Ramadan duk wanda ya karanta alƙur'ani da harafi ɗaya za a bashi lada 10. Har manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake buga sahabbai misali, yake cewa idan na ci alif lam ba ina nufin 10 ba kenan, ina nufin kowane harafi a cikin harfan nan guda uku, alif da lamun da mim, kana da lada 10. In ka duba zaga akan faɗin kai alif lam kana da lada 30. Kamar ka ce bismillahir rahmanir rahim,
in ka irga za ga kana da lada kimanin 200 da wani abu ko 180 in ban manta ba. To kaga ka shiga sura, ka kai ƙarshen sura, ka shiga wata sura har ka kai har Allah ya kaddara maka ilan ka soke alqur'ani. Kai Sheikh Muhammad Salih Al-Utsaimin aka ce a watan Ramadan yana sauke alqur'ani wajen so 20, yakan sauke alqur'ani so 20 a watan Ramadan. Kaga wannan wata dukkan lokutan shi kenan ya bai ma alqur'ani. Wanda za ka samu a wannan zamani fa akwai masu wani abu da ake cewa rage lokaci, sai a kulle ɗaki, a kunna kallo, a kamo ta tasha da sauransu, ana kallo wai rage lokaci ana yi ana duba don ka aji azumi. Kar aji azumi, ina ka aji alƙur'ani, ina ka kai alƙur'ani. Shi sa a wannan ƙasa tamu ba za mu ce komai ba sai da mu ce magabatanmu malumma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu rahama. Na daga cikin hikimomin da yasa kuka ga a cikin wannan duniya ta Najeriya in Ramadan ya zo za ga duk tafsirai yake a masallatayya, ba komai ka ba fa, watan alkhairai ne da ake so mutane. Watan alqur'ani fa ya tsaya, kowa ya mai da hankali ya dawo ya zo ya saurari alqur'ani. Domin menene? Domin alqur'ani ya ƙara gyara masa ainihin zuciyarsa, ya zama mai zuciya mai kyau. Wannan tafsirai da ake a cikin wannan ƙasa ta Najeriya, in ka ji wasu ƙasashen su ba tafsiri ba, su ba yi, ko kowa da kawai zai rinka tana shi. Amma a nan Najeriya akwai tsare-tsare, akwai tafsirin dare, akwai tafsirin safe, akwai tafsirin bayan la'asar, akwai tafsirin asuba. Duk gashi nan dai wai abin da ake bukata shine a jawo hankulan mutane zuwa ga menene sanin alkurani. Shi sa wannan mashhurin malami Allah ya ƙara jaddada rahama a gare shi, fadilatul Sheikh Abubakar Mahmud Jumi, ya rubuta littafi ya ce masa Raddul Azhan, ya ce ila ma'anil Qur'an. Wai malam yana nuna wa ɗan Najeriya musulmi cewa ina kishin musulmi ɗan Najeriya ya yi ƙoƙari ya san alƙur'ani, ya san ma'anonin alƙur'ani. Shi sa ya ce Raddul Azhan ila ma'anil Qur'an, dawo da hankula zuwa ga sanin ma'anonin alƙur'ani. ‘Yan uwa, idan kana karanta alƙur'ani, in ka zo inda ka san fassara, ko in ka san fassara abin da yake karantawa, za ka ji karatun alƙur'anin ya fi kwamfuɗan zuciyarka, ya fi shiga cikin zuciyarka, ya fi ratsa ainihin zuciyarka, saɓanin a ce baka san ma'anonin ba. Shi sa wannan babban malami Allah ya ƙara masa rahama, sai ya zo mana tarjama ta Hausa, wanda duk wanda dai watan ya ɗan iya watan ajami zai iya duba ya san ma'anan wannan ayan ga abin da take karantarwa. Kai wannan malami Allah ya ƙara masa rahama, a tarjaman ma fa kowace sura malam zai ƙoƙari bayan ya kawo sura ta sauka kaza a wuri kaza take, bayan aya yawan ayoyi, sannan malam sai ya zo ce wannan sura tana karantar da kaza, wannan sura tana bayani akan kaza, kamar yadda ya tsara littafin Raddul Azhan ila ma'anil Qur'an. Wannan sura wa mawdu'a ra'isi kaza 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 kaza. Wai dai abin da ake bukata shine a fahimci alqur'ani. Kuma ina da gaya mana jama'a, wallahi wasa da karatun alqur'ani shine ya zama sila aka wayi gari abubuwa suka tabarbare, kamar yadda malam mai wa'azi da ya kammala wa'azi shine ambatan Allah ana sakaci da shi. Shi sa muka tsinci kanmu a cikin abubuwa ga sunan marasa daɗi. Hatta janibin tarbiyya da malam ya magana, wallahi yana da alaka da kau da kai game da menene ambatan Allah. Mutane nawa ne idan za su je ma iyalinsu suke karanta wannan addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi karantar cewa idan mutum zai kusanci iyalinsa ga addu'a da zai karanta, mutane nawa suka haddace, mutum nawa ne kuma suke ɗabbakawa. Sannan bacin nan mutane nawa ne suke ƙoƙarin sanya karatun alƙur'ani a cikin gidajensu, a cikin ɗakunansu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har ya nuna mana tasirin karatun alƙur'ani a cikin gida, ga irin alkhairan da yake janyowa, ga irin sharrukan da karatun alƙur'ani yake kakkaɓarwa. Amma yau za ka samu a cikin gidajenmu sai dai kawai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ɗalibai masu zuwa islamiyya, wani idan ka buɗe wayar shi
ka shiga cikin memory in ka fara ganin abubuwan da ke ciki abin sai da ce inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ta yaya za a ce tarbiyya ce sai ci? Yanzu yaro sai ga ya haddace waka, ana waka yana bi, amma islamiyya ita ba da wahala. Yanzu irin masu irin tallan magungunan nan da lambobin wayarsu za ga idan suka shigo layi za ga ji yara suna bin waƙan kuma suna faɗin sifili kaza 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 suna faɗi, amma a islamiyya yana ba da wahala. Kullum idan aka zo zana wurin iya karatu yana cikin lamba ta ɗaya wanda za a fara duka, amma ya haddace dukkan gaba ɗaya waƙoƙi na ainihin masu sallan magunguna, ya haddace waƙoƙi na ƴan fina-finai, ya haddace kaza gashi nan a ɗakin maman shi dama waƙoƙi ake saki layinsu waƙoƙi ake saki, sannan an sai rafa mp3 fa babu komai a cikin ainihin memorinsa sai ainihin waƙoƙi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya Allah ya ƙara masa rahma yake cewa yawan jin waƙa, sauraron waƙa yana sa mutum ya zama munafiki. Yawan jin waƙa, yawan jin kiɗa yana sa mutum ya zama munafiki. Saboda ita waƙa da yake ganinta, Allah subhanahu ta'ala bai ma yabe ta bane gaba ɗaya. Bai yabe ta ba. Shi sa Yahudawa da kafarin duniya da waye sun san cewa idan aka ce wanda mutum ne mai daraja, to bai kamata a dangana shi zuwa ga waka ba, ko a ce menene yana jin waka. Yanzu misali yadda nake tsaye din nan ni da alaramma, kawai sai a kira wayan alaramma sai ku ji wani yankin waka na yan fina-finan Hausa film yana tashi a matsayin ringtone din shi, dan Allah ba za ku yi mamaki ba? Za ku ce kai wayan alaramma ne, kai subhanallah wayan alaramma, sai ta ajoya ta ita ma ta tashi da ainihin watan wani yankin waka a matsayin ringtone na wani waka daga cikin mawaƙan shaidanun duniyar nan. Dan ba za ku yi mamaki ba? To shi sa Yahudawa idan suka tashi wulaƙancin su sai su yi ƙoƙarin ɗauko harkan waƙoƙi sai su jingina shi zuwa ga al'umma. Shi sa fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun ta ƙoƙarin su ce shi mawaƙi ne. Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. kaga Yahudawa kullum tunaninsu ya za a yi su naƙasa darajar annabi Muhammad, ita kuma darajar shi ta riga ta yi sama, shi yasa kun ga da Yahudu da Nasara waɗannan halittu guda biyu ba a yi watan irinsu ba wurin ƙiyayya da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba irin waɗannan ƙabilu guda biyu. Miyagu ne na ƙindadawa, miyagu ne lamba ɗaya, miyagu ne waɗanda za a buga a jarida a kalle su a matsayin maƙiyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa da ainihin Nasara. To kullum duk wani abu da Muhammad sallallahu zai zo da shi za su yi ƙoƙarin ɓata shi. To Allah sai ya musu raddi ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la, ba mu koyar da shi waƙa ba mu sanar da shi waƙa ba, ko ba yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi waƙa, ma sallan ba mawaƙi bane. Har Allah ya ce wa sha'ara yatabihun gawun, wannan duk ana nuna mana menene sharrin waƙoƙi. To yau an waye gari fa waƙoƙi sun shahara a cikin wayoyin waɗansu daga cikinmu, waƙoƙi sun shahara a gidajen waɗansu daga cikinmu, waƙoƙi ga su nan in ka je gidan mai kafin ka gama shan mai an cika ka da waƙa, keke napep waƙa, mota waƙa, shago waƙa. Ya za mu zauna lafiya? Ya za a yi zuciya ta yi laushi? Ta ya zuciya za ta yi laushi? Gashi Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da ambatan Allah ne zuciya take samun natsuwa. Da ambatan Allah ne zuciya take yin test. To amma sai ya zamto menene? Ana sakaci da karatun Alƙur'ani. Ya ku ƴan uwa, duk wanda ya san cewa yana cikin mabukata
a wurin koyon karatun alkur'ani ka yi ƙoƙari ka fara tunanin wani alaramma za ka samu a unguwarku wanda za ka fara koyon karatun alkur'ani a wurinsa, ko da a sati so ɗaya ne ka koyi karatun alkur'ani. Domin wallahi duk wanda ya mutu musamman a wannan zamani daga ilimi nan bajaja bai iya karatun alkur'ani ba, to ka tanaji abin da za ka gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala gobe alkiyama, dukan iya za ka ci. Da haka wajibi ne ka zage ka koyi karatun alkur'ani, kuma harka addini da yake ganin shi gaba ɗayansa abu na farko da ake bukata fa shine fahimtar alkur'ani, sanin alkur'ani, iya karanta alkur'ani, sanin ma'anonin alkur'ani shine zai taimaka sai zuciya ta gyaru, sai zuciya ta kyau. Allah muna roƙonka ka ƙara ainihin watan kyautata ainihin tunaninmu da ainihin zukatanmu don tsarkin sunayenka. Da haka yan uwa, a watan Ramadan ya dace ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka sauke Ƙur'ani ko da so ɗaya ne idan Allah subhanahu ta'ala ya baka iko. In kuma kana da dabarar da za ka iya tsarawa ka ga cewa a watan Ramadan ka sauke Ƙur'ani ko da so uku ne, to alhamdulillah ka ce goman farko barin kasabta alƙur'ani, idan ne kaza na tsara izu kaza a kwana 10 zan iya saukewa, to yayi kai sauka ɗaya, sauka ta biyu 10 tsakiya, sauka ta uku 10 ƙarshe. Wannan ba ƙaramin alkhairi bane, ka ƙara tarawa kanka alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga Ramadan zuwa Ramadan gafara ne, kamar ma hadisin ma sai yake cewa ne daga Juma'a zuwa ta Juma'a gafara ne. Kenan ana da cewa kenan idan ka gabatar da abubuwan da ake so yadda shari'a ta tsara, ka yi shi daidai kamar yadda Sheikh Abu Zaid al-Qirawani mai risala a cikin muqaddimarsa ta risala yace duk abin da za a yi gaba daya ya zamto dai a ƙarshe din sai ce ya zamto yayi al-muwafaqa, yayi muwafaqa da menene alqur'ani da hadisi, yayi muwafaqa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da ake bukata. Duk aikin da zaka yi ba yin aikin ba, abin da ake bukata aikin dai yayi muwafaqa da karantawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin bai yiwa ya zamto cewa kai ta abu kuma bai dace da karantawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka ya ku ƴan uwa mu yi kokari mu ga cewa wannan wata na Ramadan mun ci ribarsa, mun samu riba mai yawa. Tana iya ba mamaki idan Allah ya kaddara mun yi wannan Ramadan din, tana iya yiwa ba mamaki ƙila shine Ramadan ina na ƙarshe, ko kuma ƙila shine Ramadan ɗinka na ƙarshe. Kai yadda ma yanzu ga Ramadan ɗin bai zo ba, har yanzu fa tana iya yiwa za a iya samun wani a cikinmu Ramadan ɗin can da ya wuce shine Ramadan ɗin shi na ƙarshe. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu misali a cikin wannan unguwa mun yi ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Allah subhanahu wataala ya ƙara jaddada masa rahama, Malam Abdurrauf Saleh, wanda ya rasu wasu 'yan watanni. Allah ka gafarta mu wannan malami. Wannan malami mun fa'idanci da shi, mun amfani da shi, malami ne faqihi sosai. Muna fata Allah subhanahu wataala ya jaddada wa Malam Abdurrauf ainihin rahama, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa. Kun ga shi Ramadan ɗin can da ya wuce shine Ramadan ɗin shi ne na ƙarshe. To dole a rayuwa akwai wani abu naka na ƙarshe. Duk abubuwan da ke a duniya akwai wanda zaka yi shine na ƙarshe. Yanzu ba mun ce wannan wa'azin da ake na Alhamis ake kewaya ba shine na ƙarshe ko? To za a iya samu a cikinmu akwai wanda zai zamto cewa wannan shine wa'azin shi na ƙarshe. Ƙila in an dawo bayan sallah, lokacin da za a dawo bayan sallah sai ce wane yau satin shi ɗaya ko kwanan shi kaza da rasuwa, an dawo da wa'azi da ake yi kuma duk Alhamis a shirye shi aka yi wa'azin ƙarshe a masallacin suwa ne wuri kaza da sauransu. Da haka yan uwa kowa ya kokari yayi kokari ya seta tsarin rayuwar shi ta dace da abin da Allah subhanahu wataala yake so. Kar ka yadda ka dinga yin abin da Allah baya so. Musamman ƴan matasa riga suna zaune a cikin masallaci. Lalle ku yi kokari ku dage wurin neman ilimi.
ku yi kokari ku iya alqur'ani, ku yi kokari ku san alqur'ani, ku yi kokari ku san ma'anonin alqur'ani. Kuma shi alqur'anin nan ba wai zaka dinga mai karatun taɓa kalashe bane, zama zakai ka dinga mai karatu yadda ya kamata sosai, ka ba da lokaci wurin karanta ainihin mene alqur'ani, ka karanta shi kuma ya zamto a kowane lokaci da'iman kana ƙoƙarin karanta alƙur'anin tare da ainihin tadabburi kamar yadda muka ainihin mene watan faɗi a farko. Sannan mu sani cewa lalle alƙur'ani shine littafi mafifici, babu wani littafi sama da alƙur'ani. Shi da wanda idan an karanta shi kowane harafi akwai lada da za a samu kamar yadda na faɗi. Kuma ƙur'ani ba a gundura da shi, ba a gundura. Amma kamar waƙa da muka yi magana, ina gaya muku wallahi akwai waƙar da in ka ji ta za ka ji kuma waƙa yanzu ta ishe ka, kana buƙata a canza maka wata waƙa. Amma shi alƙur'ani duk sanda za ka karanta shi za ka dinga jin shi kamar yau ne kuma ka fara karanta shi. Ƙur'ani yana da daɗi. Da za ka ta sanya suratul baqara kullum kaset ɗin ka baqara za ka ringa maimaitawa. Ka shekara 10 kana sanya suratul baqara kadai, ba za ka ce kai baqaran nan ta ishe ni ba. Lokacin za ka ji santa yana ƙara shiga zuciyarka, musamman ka ji kana haddace ta, kana gano ma'anoninta. Amma idan aka haɗa ka da waƙoƙi wallahi sai ka ji cewa kai wannan waƙan ya kamata mana a canza mu wata. Ka gaji da ita. Kuma waƙa ba za ta baka nutsuwa ba. Amma alƙur'ani shine wanda zai baka nutsuwa a cikin zuciyarka. Ka samu nutsuwa a cikin zuciyarka. Da haka ƴan uwa, Allah muke roƙo ya tabbatar da mu a cikin bayinsa masu ƙoƙarin karatun alƙur'ani, masu ƙoƙarin aiki da abin da ke cikin alƙur'ani. Sannan har wa yau mu sani cewa shi alƙur'ani littafi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ana buƙata ga musulmi wanda ya ce ya yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, ya ji cewa wannan alƙur'anin idan bai karanta shi ba to ya ji kamar baya ma jin daɗi a cikin rayuwarsa. Kamar yadda ba misali ne, waya da yake ganin ta, waya ta riga ta gama cinye tunaninmu, ta cinye tunani, sai wanda Allah subhanahu ta'ala ya riga menene ya tsallakar da shi. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ka tsallakar da mu daga cikin mutanen da waya ta cinye musu lokuta. Lokacin da fa sai an tambaye mu, wallahi sai an tambaye mu game da lokaci. Za ka iya ba da awa 1 awa 2 kana chatting, amma ba za ka iya minti 30 ba kana karanta alƙur'ani. Minti 30 kana karanta alƙur'ani ba ka iya ba. Da za ka siyo waya ka ji wani abu ya kakare maka, shiga wani wuri ya kakare maka, sai ka tashi ka je ka nemi wani ya nuna maka yadda za. Amma ƙur'ani da zai kakare maka, ko ka ji kana karanta wata aya kamar ba daidai ba, wai sai ka ga mutum ba zai iya zuwa je da Allah ana ramma wannan aya nake so in ji ta daga bakin ka, karanta min ita. Da Allah mutane su yi wannan abu. Mutum nawa ne ke haka? Kuma shi Qur'ani yana da mu'jiza. Akwai wanda ya fi shekara 20 yana karanta wani wuri a Qur'ani, amma har yau Allah bai sanar da shi ba cewa wurin yana karanta shi da kuskure ne. Akwai wanda wallahi ya fi shekara 30, wallahi akwai wuri, akwai kalmar da ko harafin da baya faɗin shi daidai a cikin Alƙur'ani, amma har yau Allah bai kaddara ya iya sanin cewa ba wannan wurin ba daidai ke karanta shi ba. To kaga wannan ba kenan. To akwai da shi fa gaba ɗaya fa har yanzu shi bai yadda ba a ce a Qur'ani a ce shi jahili ne, amma yadda a turanci shi jahili ne.
zai zo masallaci tafsirin Ramadan kaga ya rike Qur'ani upside down sai juya Qur'ani sai ya ce alhaji ana gyara shi aka kai da wani ko ya zo tafsiri ko ya zo da irin babban Qur'anin nan da ya bude shi kawai sai ya juya shi kawai sai ne dan matso ya ce alhaji Qur'anin ka dan gyara shi haka zafi ruwa gani amma ya iya rike jarida amma bai iya rike bene ba alqur'ani ba wannan asara ce kuma abin kunya ne Allah ka raba mu da abin kunya saboda yanayin lokaci ina ga za mu tsaya a nan gurin abin da muka faɗi daidai Allah subhanahu wa ta'ala ba mu ladan shi abin da muka kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana Allahumma ballighna Ramadan Allahumma ballighna Ramadan Allahumma ballighna Ramadan برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام